duk wanda ya zo nan gurin to annabi ne ya kawo shi, wanda duk Allah ya kawo shi cikin sha'anin annabi to shaidar annabi ya lamunce da shi kenan. babu mai zuwa lamarin annabi wallahi sai na annabi, wanda ba na annabi ba sai dai ka ji shi can gefe, sai dai ku ji shi can gefe ba sha'anin annabi. amma in ya ji wani sha'ani na daban a wajen rawa su ne kan gaba, a wajen wani sha'anin lalaci su ne kan gaba. muna gayyatar shagibo i bayyana a wannan fili saboda manzo Allah. mune masa barka da zuwa, mune masa barka da zuwa, mune masa barka da zuwa, mune masa barka da zuwa. jama'a wannan shine shagibo, abokina ne a harkar industry, sannan ina da mutane da dama amma dai ban gayyato su ba saboda lamarin na mata ne aka shirya wa shi. to alhamdulillah mune mishi barka da zuwa da babban manajansa, babban manajan Ado Gwanja shi ma yana nan gurin. muna murna, muna kuma taya su barka da zuwa. Allah ya tabbatar da alkhairi. abin da yasa ba mu gayyato mutane daban-daban ba to sha'ata a nan ko da maza to ranar za ku sha mamaki. duk wanda kuka sani insha Allah za ku gan shi a wannan wajen. Allah yi muna albarka, Allah ya ƙara mana soyayyar annabi, Allah ya ƙara mana soyayyar annabi. zan ba wa shagirbo saboda reti a abin nan. Assalamu alaikum mutanen Najeriya da jihar Kano gaba daya da kuma mutanen da suka taru a wannan maulidi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. duk mutumin da ya zo wannan maulidi ubangiji Allah ya mai da hijira lafiya. ni shagiri girmau nake muku barka da zuwa wannan maulidi. yawa sannan zan ɗan ƙirƙiro baiti ɗan kaɗan. ni yaban annabi zai yi ba shakka rabbana karka sani nuna. Allah ƙara mana san manzo Allah. ni yaban annabi zai yi ba shakka rabbana Allah karka sani nuna. duk mutumin da yake son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wallahi ba a duniya ba har lahira idan ka riki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wallahi a duniya da lahira ka gama rahota. ba ni da uwa, ba ni da uba, ba ni da kaka, ba ni da kowa. na riki manzon Allah na ce rike ni gashi nan nake samun ɗaukaka a duniya kuma lahira ma Allah da sa. Allah dan madayin annabi duk wanda ya zo gurin nan Allah ya tahe mu a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. wallahi idan ka saki manzon Allah ka tafi iska. ba ni da boka, ba ni da malam, ba ni da kowa sai Allah. idan ka riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya iya ka rayuwa. domin ina ga muku wallahi so na da manzon Allah shine daukaka ta. shugaban kasa ya kirawo ni, matan shugaban kasa da kirawo ni gargama da komai gaban da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mahaifiyata ranar da za ta rasu ta ce to ɗana na barka a hannun manzon Allah. ta ce na yarda na kama shi kuma ya rike ni zaman duniya. gani nan Allah ne yake rike ni kuma sanadin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. mutum ya kirawo da ba sai bai san ba ya mai kyauta tambayoyi. Allah ya ƙara hannun daraja. Allah duk mutumin da ya zo gunna Allah ya sa manzon Allah ya kama hannunsa ya shigar da mu jannatul firdaus. duk matar da ta zo gunna ubangiji Allah dan madayin annabi, Allah dan albarkan manzon Allah, Allah ya tahe mu da nana Aisha matar manzon Allah. to akan wannan nake fatan Allah ya ƙara kawo wannan rana. zan zo da kasida, zan yi wa wannan makaranta kasida mai kyau kuma ina nan zan saki kasidar domin duk masoyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya so shagiri girbawo. I love you manzon Allah. jama'a alhamdulillah za mu gabatar da Sharif Suleiman zai
zai gabatar da kasida ta gaba. Bayan ya kammala za mu gabatar da shugaban mawaƙan annabi na jihar Kano, sayyada waliyar Allah sayyada Hajji. Allahu akbar. Sayyada muna miki barka da zuwa. Allah ya saka miki da alkhairi da ke da rundunarki da magoya bayanki. Allah isa aljanna ce makomanku cancarcan babu misali. Kin san wanda rage maza Allah daɗi na da annabi, wato ko ya gama kai mutane a cikin aljanna, bai kici wata alfarma da annabi yake ƙara yi muna. In aka zo ana awo, idan aka zo ana awo sai ci wannan malaka menene kam sai ci ai certificate din shiga wuta sai ci an auna ma'auni zunubin ya dan rinja, sai annabi ya ce ɗebo ana wadana masa, sai a ɗebo ana annabi a daɗa masa, sai ce to karɓi ta shiga wutar ba shi ta aljanna, sai a baka ta aljanna, sai ka tafi gidan aljanna. Wannan ma a zo ana aunawa, shi ma laifinsa ya kai ya shiga wuta, sai annabi ya ce ɗebo a nawa daɗa masa, ɗebo daraja ta ka saka masa ma'auninsa sai tsiri jayi. Ana ɗebo darajar annabi idan aka saka shi ke nan kawai sai ka gari ladan ka yare jayi, sai a baka takardar shiga aljanna. In ba annabi kuwa zai iya yin haka. Shi yasa sahabbai suka ce ya Rasulullahi, Allah to ceto kake so ko ko rabin al'umma? Sai ce a'a ni ceto nake so. Sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, maimakon ka ce kai za baka rabin al'umma ka kwashe duk, ya ce kai an gaya muku kun zan ceta a ranar lahira? Ai ni ina ceton yan iska, mutanen banza wa'anda ba sa jin magana su nake ceto. Su masu jin magana dama ta yan aljanna ne, dama can kudin nan yan aljanna ne, masu yi muku yan aljanna ne, sharifaina yan aljanna ne, waliyaina yan aljanna ne, salihina yan aljanna ne, sabirina yan aljanna ne, mu'minina yan aljanna ne, mutasabirina yan aljanna ne, mutasabiqina yan aljanna ne, sa'imina yan aljanna ne, azwa wazakirina wazakiratin la a'adda Allahu maghfiratan wa ajran azima. Dukkanin su yan aljanna ne. Annabi ya ce ai mutanen banza nake ceto, wa'anda suka tsaya suna shiri ta zo kana ki. Annabi ya ce ai su nake ceto, su da ma mutanen kirki ai sun yi aikin shiga aljanna, kuma aljanna za a sa su. To haka annabi zai je gidan aljanna bayan an gama kulle kofa gaba daya, yan wuta sun tafi wuta, yan aljanna sun tafi wuta. A haka sai ƙara tasowa ya ce Abubakar daga ta zama ba fa al'ummata wasu na can cikin wuta, sai ya ƙara tasowa. In ya taso sai ya zo kofar gidan wuta, sai mala'ika sai ya gaishe shi mai gadin gidan wuta, sai ya ce buɗe mu, sai ya buɗe, sai annabi sai ya shiga cikin wuta. In ya shiga ya sai ce ba Allah kai kuma, sai ya ga mutum ya ji ce ba Allah ne ya kawo ka kai ko gidan nan. Ya Rasulullahi wallahi ban ji maganar ka ba a duniya, wuri ka zanen tafi ina ta shahuliyata, ba na nan ka ganni nan har sabon garin mu masu walaki. Sai annabi ya ce to zai da cece ka kana so? Ya Rasulullahi wallahi ina so, da amma haka nake so ya Rasul. Sai annabi ya ce mala'ika ce fito min da shi, sai a fito da shi. Haka zai tafi wancan gidan, haka zai tafi wancan gidan, haka zai tafi wancan gidan. Annabi ya ɗebo ɗan wuta gaba ɗaya, sai ya tafi da su gidan alkausara, sai ya aje in aka yi musu wanka. Haka annabi zai ce ku biyo ni bayana, dama gidan aljanna ga sunan waɗanda ba a saka mutane ba. Sai annabi sai ya je kofar gidan aljanna, sai ya ce kai mala'ika buɗe mu gidan, ina mu kullun gidan nan? Sai ya ce ga shi ya Rasulullah. Sai ya ce gaba ga wani gidan aljanna, sai ya ce mala'ika ba ni makullin nan, sai ya ce to shi ke nan sai a ba wa ɗaya daga ciki. A haka tun mutanen da na bayansa sai sun ƙari. In ba annabi wa zai iya wannan, wa zai iya wannan. Da haka jama'a alhamdulillahi mu mun rike annabi, da shi muke kwana, da shi muke tashi. Ka gama zagin mu kana can kana mafarkin aljannu, kana ta tashi sama, mu kwanta mu bacci ne ko mu yi mafarkin annabi, ko mu yi mafarkin wani bawan Allah daga cikin bayan Allah. Alhamdulillah, shukran jiddan kasir. Za mu gabatar da Sharif Suleiman in ya idar, za mu gabatar da shugaban waliyan Allah ta jihar Kano sai da Hajji.